ita ce dai afuwa, kuzul afuwa, abin nufi mai yadda afuwa ta zanto ita ta ɗabi'arka. Wane ya zage ka yi afuwa, wane ya taka ka yi afuwa, wane ya dake ka yi afuwa, mai yadda afuwa ita ce ɗabi'arka ko halayyarka. Wal ya'fu wal yasfahu, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. So ake mutane su zama masu afuwa, so ake mutane su zama masu rangwame. Shin ba kwa san ko Allah ya muku afuwa? Shin ko ba kwa san Allah ya muku rangwame? Ma'ana anan ana kiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da dukkan wanda zai karanta alqur'ani cewa ya mayar da yafewa da afuwa ta zanto ɗabi'a cikin ɗabi'unsa, hali cikin halayensa, shine khuzil afwa. Waɗansu malaman suka ce abinda ake nufi da al'afwa a nan gurin karɓi mai kyau cikin halayen mutane, bar musu mara kyau. khuzil afwa yani khudh ma safa min ahwalihim wa da'a ma kadar. Duk abin da yayi kyau, domin dukkan dan adam galibi dai mutane yan adam zaka samu suna da bangare na alkhairi, suna da bangare kuma na me sharri, suna da bangare na daidai, suna da bangare na gajiyawa. To in kana tare da mutane kullum ka rinka kallon janibin alkhairin, dan wannan zai dauke maka kewa wajen ka zauna da su, kar ka kalli janibin sharrin kadai. In kullun kana kallon janibin sharri na, ba za ka iya zama da ni ba. In kullun ina kallon janibin sharrin ka, ni ma ba zan iya zama da kai ba. In kullun kasawar shi zaki kalla, ba za ki iya zama da shi ba. In kin tuna ya kasa wuri kaza, tuna a wuri kaza kuma ai ya samu kamala. Kai ma in ka tuna a wuri kaza ta zama kasashiya, ba ta da kaza, ba ta da kaza, tuno a wuri kaza kuma ai tana da kamala, tana da mutunci, tana da kaza. To shine ka rinka tuna abin da yake mai kyau a tattare da abokin zamanka, matarka, ɗanka, abokinka. Kyale abin da yake baya da kyau, ka ɗan kawar da kai, ka gani ka yi kamar baka gani ba, ka ji ka yi kamar baka ji ba. Don wannan da wannan ake samun shugabanci, ko shugabancin gida, ko shugabancin unguwa, ko shugabancin jiha ko na ƙasa. Suka ce laysal gabiyyu bi sayyidin fi qaumihi lakin sayyida qaumihi almutaghabi. Wawa baya zama shugaba a cikin jama'arsa. Wanda yake karɓar shugabanci a cikin jama'a shine wanda yake nuna wauta, alhalin ba wawa bane. Sai a yi masa abu sai ya nuna bai fahimta ba, kuma ya fahimta. Bai gane ba, alhalin kuma ya gane. To wannan da haka ne mutum ke karɓar shugabanci cikin jama'a. Ma'ana dai abin da ake so a nan gurin shine kullum mu rinka kallon janibin alkhairin yan uwanmu, don wannan ya ba mu hakurin zama da juna sama da kallon janibin kasawa. In mun kalli janibin kasawa, to mu kalle shi ta mahanga ta nasiha da wa'azi da faɗakarwa don mutum ya gyara ya samu kamala, amma ba ma kalla ta kushewa da hantara da zagi da cin mutunci ba, ko da kuma yankewa mutum ba. In haka ne ba za ka yi mu'amala da kowa a cikin rayuwa ba. Ina fata an fahimta. Khuzil afwa din kenan. Wa amur bil urfi, kai umarni da kyakkyawan abu. Da al urf da al ma'ruf duk ma'anar su daya. Ko ka ce al urf, ko ka ce al ma'ruf, ko ka ce al arifatu duk ma'anar su daya. Wa a'rizu anil jahiliyan, ka kawar da kai daga jahilai idan sun yi maka wauta. Idan mutum yi jahilci, to kai kuma sai ka kawar da kai, kar ka mayar da martani da jahilci. Idan mutum ya zage ka, to kai ba za ka yi zagi ba, sai ka mayar da magana ta adalci. Idan mutum ya maka ƙarya, kai ba za ka yi masa ƙarya ba, sai ka faɗi magana ta gaske game da shi. Idan mutum ya saba wa Allah cikin haƙƙinka, kai sai kai wa Allah da'a da biyayya a cikin haƙƙinsa. Idan mutum ya maka kage, kar ka ce bari in rama in yi masa kage. Faɗi abin da ka sani daidai wa daida na kasawarsa ko halayyarsa, ba tare da kayi masa kage ba. Shine wa a'rid anil jahilin. Inda za ka yi shiru shi aka fi so. Idan ka rama baka yi laifi ba, don idan ka rama ai Allah ya ce wa jaza'u sayyi'atun misluha wa in aqabtum fa'aqibu bi misli ma uqibtum bi. In za ka rama sai ka rama daidai yadda ya maka. Wannan wani lokacin yana da amfani, saboda idan wannan ya taka baka rama ba, wancan ya taka baka rama ba, wancan ya taka baka rama ba, to sai ka zama wani tuwon tishe, sai ka zama wata karkatacciyar kuka mai daɗin hawa. Amma idan wani ya taka ka kyale, wani ya taka ka kyale, wani ya taka ka jijjiga shi jiki, to shikenan sai sauran su gyara. An gane ko? Sai ga sauran wato ainihin sai zanto daidai da Allah sai da manzo sallallahu alaihi wasallam, fa in ma tasqafannahum fil harbi fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun. Kai wa wannan din lilis dan sauran su yi shiru, dan ganewar gawa ne ya zama wa'azi gawa ne. Wannan yana da ranarsa, amma in ka yafe kai afuwa to babu komai. Wannan haka aka fi so.